gaba na gaba saboda yau ranar fara karatu ne, ina aiki da wannan dama ina mana ta'aziyya na rasuwar dan uwanmu, malaminmu, abokinmu, amininmu, babban malamin hadisi, babban limamin juma'a, babban khatibi, abu abdurrahman muhammad awwal adam albani rahmatullahi alai wa qaddasa allahu ruhahu. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa abin da ya tara a sanya shi abin da ya bari tare da mu a nan wurin. Shi ba abin tausayi bane, al'ummar da ya bari yake karantarwa ita ce abin tausayi. Shi tasa ta yi kyau, ya bar duniya yana kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wannan ita ce burin duk ɗan adam a duniya a matsayinsa na musulmi, ya bar duniya da shahada. Man kana akhiru kalamihi min ad-dunya la ilaha illallah dakhala al-janna. Hadisi a Bukhari ya inganta, annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya tare da sahabbai da aka wuce da gawa fa asnau alaiha khaira, suka yi yabon alkhairi ga mamacin, sai annabi ya ce wajabat, aljanna ta zama wajibi ga wannan bawan Allah da ya rasu. Aka wuce da wata gawa fa asnau alaihi sharra, suka kira sharri akan mamacin, annabi yace wajabat ta wajaba. Sahabbai sun yi mamaki da na alkhairi da mutumin banza duk an ce ta wajaba. Manzon Allah me kake nufi? Annabi yace na kwarai da aka wuce da shi kuka masa fatan alkhairi, kuka ambaci alkhairi akan sa, aljanna ta zama wajibi gare shi. Na banza da aka wuce da shi kuka kira sharri akan sa, annabi yace wuta ta zama wajibi gare shi, saboda ku dinnan shaidu ne na Allah a bayan kasa. Saboda shaidar da muke fata Allah ya karba, babu laifi mu ambaci wasu daga cikin alkhairansa a takaitan takaitawa. Allah shine shaida, muna faɗan wallahi abin da muka sani ne, ba dan mu tsarkake shi ba, abin da ya bayyana gare mu ne. Ma shahidna illa bima alimna, ba ma iya bada shaida sai da abin da Allah ya sa muke da ilimi a kansa. Daga cikin alkhairan dan uwa Muhammad Awwal Adam Albani Zaria rahmatullahi alaihi, na farko da na sani a dukkan yan uwa da ake da'awar sunna da su a kasar nan, ban san mutum ɗaya da ya fi shi yi wa yan uwansa zaton alkhairi ba. Mutum ne da wanda ya saba masa da wanda ya amince da shi, da wanda ke son sa da wanda baya son sa, da mai gaba da shi da mai ainihin son fatan alkhairi gare shi, da mai hassada da shi da wanda baya yi, da mai ce masa malam da mai ce masa jahili. Matukar ahlus sunna ne to yana fatan alkhairi ga kowa. A duk kasan nan ban san mai da'awar sunna da idan ɗalibai suna bin darussansa suke jin yake kiran malamai jihohi daban-daban ba irin dan uwa malam Awwal rahmatullahi alaihi. Zai kira Kano ya ce muna da dan uwa malam wani, dan uwa malam wani, dan uwa malam wani, a Bauchi akwai dan uwa malam wani, akwai malam wani, a Gombe akwai malam wani, akwai malam wani, a Kaduna akwai, duk waɗanda suke bin darussansu zaka ji bai kiran ƴan uwansa ahlul sunna sai da alkhairi. Ba kowane mutum ke da juriyar kiran alkhairin ƴan uwansa ba. Idan zuciya ta yi katutu da hassada, to wani alkhairin ma ba fada ban an fada baya so a ji. Amma mutum ne da ke da juriyar ambaton alkhairi akan yan uwansa. Hatta jama'ar da ni ina da yakinin suna kiyayya da shi ta iyaka, amma na sha jin a ce mun ji ya ambaci malam wani a cikin darasi kaza na ya masa fatan alkhairi. Idan daga garin aka je wajensa ziyara zai ce to ku je ku ce ina gaida malam wani. Wannan bin hakika alkhairinsa na farko da na sani shine yin zato da alkhairi ga kowa da kowa, da mai sansa da mai kinsa, as long as mutum ahlus sunna ne. Na biyu daga cikin alkhairan baban Allah nan da na sani, malam Muhammad Awwal Adam Albani rahmatullahi alaihi, shine ban san wani mutum a yan uwana ahlus sunna a Najeriya ba da ke iya daukan dukiyar aljihunsa a matsayinsa na malami ya kashe wa addini irinsa ba. Ni ban san mutumin ba, ban ce babu ba, amma ban sani ba. Me iya yiwa akwai wani, amma ni Allah bai nuna min wannan mutumin ba. Mutum ne da bawan Allah nan ya gina makaranta Albani Science Academy, ya kashe kudinsa akalla miliyan 120. An kai matakin da an kashe wannan kudin, Albani bayi da gidan kansa na miliyan 5 da zai shiga cikin rayu. A duk duniya bai mallaki gidan da zai shiga da iyalansa ba. Har ya gina wannan makarantar a gidan haya yake da matansa guda 4 suna kwana a gidan haya ne. Amma ya gina makarantar ya kai naira miliyan 120. Na taba masa nasiha na ce haba malam, dole ya zama muna da tsari, dole ka nemi dan wani a gina ko dakunan da za a saka iyalai, wannan ba buri bane.
muhalli da za a kwana wannan ai abu ne na darura. yace mun to za a yi gagara yi, gidan da yake na wani mutum ne da bai fahimci sunna bai ba shi notice yake fita, ya zo kusa da makarantar ya kama hayan gida ya biya na shekara 2 aka ja ka ce Albani zaka ba haya to ba ruwanmu da kai, ya da yace shi ya fasa a bashi kudin sa, ya dawo masa da kudin sa yace shi ba zai bada gidan ba, gidan haya a unguwar ya rasa wanda zai bashi. wannan ya sa tukunne ya daga wata kadara da ya ware sai wani fili sai ya fara ginin gaggawa, bai kammala gidan bai sa iyalansa a cikin Allah ya dauki rayuwarsa. mutum ne da ya kashe miliyan 120 zuwa sama da haka a makarantar nan, amma bai gina gidan da zai shiga shi ya kwana da iyalansa ba, kuma zai zauna da shi zai maka magana 10 akan yaya za a kammala makarantar, bai taba tunanin yaya ina zai shiga da iyalansa ya kwana ba. na uku na daga cikin alkhairan wannan bawan Allah da na sani, mutum ne mai bayan kashe kuɗi wa addini akwai plan da manufa wa addini. Yan uwa da dama ba wanda ke da tunanin yaya za a yi addini ya kankama, ba wanda ke tsarin yaya za a ilmantar da al'umma, kawai abin da aka ɗauka a zo masallaci a taru a watsi. wannan bawan Allah ya yi Albani Science Academy a makarantar marayu da suke 'ya'yan jama'a, wasu ma bai san iyayensu ba, akwai kusan mutum 88 da ya ba su scholarship kyauta suke karatu, marayu ne, ba dangin iya ba na uba, shine cin su, shine shan su, shine wajen kwanan su, shine maganin su, shine kayan sallan su, akalla akwai mutum 88. dan uwa malam Musa sahabi yace mun malam waɗannan kaɗan ne, makarantu na anguwanni a cikin garin Zaria yace waɗanda na san malam na ban kuɗi na je na biya kuɗin makarantar su akwai sama da maraya 200. a cikin su yace bani tsammanin ya san iyayen marayu 50 a ciki, kawai daga an zo an ce wane yaron sai ce ku binci gidansa yayansa akwai hanyar karatu ko babu, in babu a kama na su makarantar da su mu biya musu kuɗin makaranta. yace mun ya san sama da marayu 200 da ke wasu makarantu banda wannan, anan akwai 80 da yan kai. wannan yace malam duka a kansa ne, yace ya kira ni yace nemo mana bashi malam Musa, ina nemo masa kuɗi ko 300 ne, yace to je ka biya kuɗin makarantun marayun nan duka, bai karbi ko bude ba. akwai dan uwa Suleiman Shanono, na san sau da dama yana cikin Kaduna, malam na neman bashin sa, muna magana nace ya rasu yana bi kana bin sa bashi, yace akwai, yace amma malam ka sabu mamaki duka bashin da malam ya karba bai taba karban bashi dan ya ci abinci da iyalansa ko dan sai ya sai mota ya shiga ba. daga na kawo kudin miliyan 1 ko miliyan 2 sai ce to ba masu ginin makaranta a je a ci gaba da gini fi sabilillahi, bana bukatan kudin. nace yanzu ya ke cike ce na ya sai masa malam, saboda malam bai ci naira 1 ba a duk kudin da na bashi makaranta ya kace da masallaci da addini, amma bai taba karban kobo a cikin aljihunsa ba. mutane nawa ke da wannan tsari? ya rasu yana kokarin gina makaranta Saudat Science Academy, sunan mahaifiyarsa, ana ginin ba a kammala ba. ya samu wani katon fili a Zaria ana fensin dinsa, yana kokarin gina jami'a ta musulunci, sunanta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi University of Islamic Law. akwai wani fili da ya samu shi ma an kange shi za a yi jami'a, sunansa Albani University of Science and Technology. duk waɗannan an gama zana, saura a fara ginin su ne. a dukkan waɗannan wasiyar da ya bari shine bai san ɗansa ko matarsa ɗaya ta ci gado. duk wanda ya tamka ya ce yana da gado, Allah ya tabe ya ce musu ba, yayi wannan fi sabilillahi wa addinin musulunci ne. a duk waɗannan hidimar da yayi, ko kuɗi ya karba bai gida gida, bai cin abinci, bai sayi riga, sai ya ce to a je a ci gaba da fensin fili kaza, a ci gaba da gina makaranta kaza, a haka al'amarin ya kare. na 4 daga cikin muhimman ababe da na sani akan wannan bawan Allah rahmatullahi alaihi shine cewa mutum ne da Allah ya masa baiwa da juriya wajen sayan takaddun addini, kuma ba dan yayi azo da su ba sai dan ya karanta. idan za mu masa adalci, yan uwa da dama ɗaliban ilimi sun fara jin sunan takaddun sunna ne a bakin Albanin Zaria, shine gaskiyar magana. ba kuma in nace almajirai na nufin ku ba, hatta masu tafsiri da karantar da ku da dama akwai wanda takaddu da dama na sunna a bakin sa aka fara jin su, kasusuwansa suka fara yawo na sifar da salatin nabi. mafiya yawa a bakin sa arewacin kasan nan aka fara koyan siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman tsakanin talaka a bakin sa aka fara ji. karantar da ahkamul jana'is yayi ake wankan gawa a nade ta, idan za mu yi wa kanmu adalci ya rigaye mu wajen wannan aikin alkhairi gaba daya.
dan uwa Albani ya tara takaddu da a lokacin ni na san bai da naira 500 tasa, amma iya da littafi da zai karanta ya karantar da al'umma kai na naira miliyan 7. amma bayan in kace masa me mafi girman kadar ka duniya sai ce takaddun addini. Ya tara takaddun iyaka amma bai da wani abu bayan takaddun. Kuma a wannan lokacin kafin ya fara gine-gine duk wanda ya ce maka yana bin Malam Awwal bashi to ya ci bashi ya sai takaddu ne. Sun yi tafiya wani aikin hajji da dan uwa Dr. Salisu Shehu. Yace malam tun muna Madina ba mu isa Makka ba, katon din takaddu, katon manya-manya yace ina gani dan uwa Malam Albani ya sayi katon ya kai 15 na littafi. Yace ya kai aka yi a nemi tifa a dauka a kawo su Makka, wai kuma tun ba aikin hajji bai sai wannan takaddun. Yanzu ya aje su a kasa gabanin ya sa wasu alif ya haura sama a Madina ya ajiye, to gidan yan Najeriya ne, mutanen mu da san banza suka dauka sabil ne sadaka. Gabanin ya kai katon biyu da an kwashe takaddun an watse shi. Mun zaza da shi a bakin Darut Tauhid wani lokaci dan uwa wan baina nan. Yace in bai da kuɗi da yawa bai samu ya sai takaddu da wannan karan ba, nace haka ko ce wallahi bai samu takaddu da yawa ba, kuɗin da ya saya duka dala 15,000 ne yanzu ya sai takaddu. Naira dala 15,000 ya kai wajen miliyan 2 da rabi. Amma yace bai da kuɗi gaskiya, ya kuntata ya shiga wajen takaddun, yace har kwalla yake yaga takaddu da yake bukata ba kuɗi. Ya kashe 2.5 miliyan a sai littafin addini amma ko wai bai zo da kuɗi ba. Na biyar yana da alkhairi da juriya na kokarin faɗan karantar da addini a kowane hali. Yana da kuɗi bai da kuɗi, iya da lafiya bai da lafiya, to bai da sake wajen karantar da addini. Matukar ya samu dama to zai zauna ya karantar. Allah masa baiwa da lafiya da yakan iya zama yayi darasi yayi awa 5 bai sharuwa bai yana darasin. In ya tashi a wurin kai tsaye tuka mota ya tafiyan kilomita 600 bai gengedi ba. Ba kowa yake da wannan lafiya ba. Waɗannan alkhairai mun faɗe su ne dogaro da wancan hadisi, muna masu kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Yasa wannan shaidar da muka masa Allah subhanahu wata'ala ya karbe ta. Dan adam mai iya da kurakurai irin nasa. Duk dan adam tare yake bai cika 10 ba. Ya Allah kurakuran da ya da laifuffuka da maka Allah ka yafe masa. Allah ka yi jinkansa. Allah ka yafe masa. Ka sa abin da ya tara a wurin ka yace abin da ya bari tare da mu. Ya bar duniya ya rasu da iyalinsa dai, ya bar mata guda 3 da 'ya'ya akalla guda 22. Wannan kuma kalubale ne ga al'umma, ya za a taimaki iyalansa. Shi dai ga abin da ya wasu marayu, to yanzu ya bar wasu marayu ya za su zama. Taimakon maraya iya da wahala. Manzon Allah ya ce babu wanda zai iya wannan sai mutum mai hakuri da imani. Na Aisha radiyallahu anha, manzon Allah ya rasu wani lokaci sai Abdurrahman bin Abi ya kawo musu abinci gida da kayan jin dadi. Sai ta yi kwalla ya ce me faru, ta ce manzon Allah ya ce babu wanda zai damu da al'amarin mu bayan shi sai mutum mai hakuri. Idan iyalan manzon Allah ana tunanin taimakon su sai mai juriya zai yi, to ya ga wanda bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ba. Manzon Allah ya'ya nawa ya bari, duka ya'yansa ba su ta shida ya tafi ya bari ba ko abin da ya kama da wannan. Amma duk da haka abin da yake faɗa a kansu kenan, balle wanda ya bari ya'ya 22 a zamanin da imani yayi karanci. Shi yayi ya koma zuwa ga Allah. Ina mai ta'aziyya gare ku gaba ɗaya da cewa inna lillahi ma a'ata wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ya gafarta masa jikansa. Dan uwa anan Malam Abu Sale, Malam Ahmad shugaban kwamitin marayu na nan masallaci, shi ma a satuttukan baya Allah ya dauki rayuwar iyalinsa. Yana tare da mu anan baya, muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya jikanta, Allah ya sa abin da ta tara a sanya shi abin da ta bari tare da mu a nan wurin. Da dama suna da ƴan uwa da suka rasu, da Allah in ban kira sunan wani kai tsaye ba amina afuwa. Dukkanin su Allah ya sani, duk wanda ke da mamaci a nan wurin, mahaifi ko mahaifiya, amini ko wa ko kani ko iyali ko mai gida, da wanda ke jina a kafofin watsa labarai, muna roƙon duk Allah ya gafarta musu, ya ji kansu, ya sa abin da suka tara a sanya shi abin da suka bari a nan, kurakure da suka yi Allah subhanahu wataala ya yafe musu.